يا مسلما اهوى ولا يهواني dakan 'an ikwate al-imanin afwan akhi godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu ta'ala muna gode masa muna neman agajin sa muna neman taimakonsa. wada wanda Allah ta'ala ya shirya da shi shi ne cikakken shiryayye Allah ya shiryar da mu wanda Allah ya batar da shi babu mai shirya a gare shi salati da ɗaukaka da daraja da girmamawa su tabbata a bisa shugaban mu shugaban annabawa cikamakin manzanni Anau Muhammad sallallahu ta’ala, wasalama wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga al’umma, Kamar yadda ya gabata halka ta farko ko darasinmu na farko dangane ga wannan shiri namu na kundin tarihi. Mun yi bayani cewa malaman tarihi don ga inganci ko rashinsa sun kasa tarihi zuwa gida biyar, wanda muka bayani cewa na labarin da da aka tabbatar Saboda wasu tabbatattun dalilai da al’amomi da suke tabbatar da gaskiyarsa, har aka gamsu cewa haka yake kuma ya faru ko zai faru, ba tare da shakka ko kwanto ba a kan kansa labarin ko kuma daga wanda ya bayar da shi a shar’ance ko a hankalce, muka ce, Ka so na biyu shine labarin da aka tabbatar da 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 rashin a a a a gaba ko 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 baya saboda wasu dalilai na na ciki waje hankalce suke tabbatar ƙaryarsa, Cewa wannan ta zo mu ji ta ne, kamar yadda ake samun irin waɗannan, wato, a cikin littattafan tarihi, sannan kashi na uku akwai labarin da aka rinjayar yadda gaskiyarsa, wato, ba a tabbatar ba, amma dalili mai ƙwari ya tabbatar da cewa lalle akwai ƙanshi ƙanshin gaskiya a cikinsa, saboda wasu da suka sa, wasu dalilai da suka saa, ana Irin labaran da suke zuwa marasa isnadi da tushe, amma dai ba su shafi ko su soki wani ko su ci mutuncin wani ko su wulaƙanta wani ko su rage darajar wani ba, Labari ne kawai na almara wanda zai iya yiwa ya faru, ya kuma zai iya ya bai faru ba, waɗannan kawai ana ba da su ne saboda wato kawai shan iska da kuma jin daɗi na rayuwa. amma ba a wa Allah su ko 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 annabi musulunci kuma mutuncin wani mutum duk akan abin da zai shafi. Haƙƙi ko mutunci na wani mutum dole a tabbatar da ingancin abin domin asali a kare mutuncin kowa ba asali. A kashi na hudu, akwai labarin da aka rinjaya da rashin ingancinsa. Wato, ba a yanke cewa bai inganta ba, amma ana jin rinjayen kaso mafi yawa na rashin inganci ya fi a cikinsa, saboda so, wasu dalilai a hankalce ko a da suke nuna cewa cewa wannan akwai ta a Sai kashi na biyar shine irin labaran da ba a ce gaskiya ba ne ko ba a ce ƙarya ba ne, saboda rashin dalili na ilimi da za su tabbatar da shi ko kuma su rushe shi. Wannan ya tabbatar marar da cewa akwai tabbatattun labarai da ƙaƙaggu da shaci faɗi da ta zo mujita, wasu labaran sun faru, amma saboda daɗewa da suka yi da rashin su su da taska chesu, da ba aiva. Mata, mkali, da taskace ba yi kamar yadda ya kamata, sun samu ƙari ragi. Da jinkirtawa da daɗin gishiri har suka canza daga yadda suka faru, sai ma ka ba kamar haka suka faru ba, su da aka samun labari, labarai masu inganci, ya dogara ga ingancin littafi, da tantancewa a kan ƙa’idodi da malamai suka shimfiɗa waɗanda ya kamata a bi wajen karɓar labari da kuma karɓa ingancinsu, irin waɗannan bayani a baya. Cewa ana samun labarai su shiga cikin littattafan hadisi, ko su shiga cikin littattafan tarihi, ko su shiga cikin littattafan tafsiri, to Ta amma za a yi karanta su a matsayin izina, ko a yi karanta su a matsayin abubuwa masu daɗi ko abubuwa masu ban tausayi, amma kuma daga baya bayan an tantance an bi diddigi, an bi silsila, sai a tabbatar da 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 cewa waɗannan labarai tushe, asali. Ba ala a san ala da ma daga inda suka fito ba To, kasancewa al’umman annabu sallallahu ta’ala, a wannan zamani da muke ciki wanda kafiran duniya ga baki ɗaya suka sanya al'umma annabu sallallahu ta’ala, a gaba. Kamar yadda dama ya tabbata a hadithi manzon Allah, sallallahu ta’ala, yana mana cewa, al'umamu Kamata da'a al’akalatu ila alaƙas a tiha. Annab sallallahu ta’ala alayhi wa ya ce, Saura kiris, ka ya rage, shi ma’anan yushiku, ma’ana ka ya rage, saura kiris, wannan yana bamu mu labari ne na gaibin abin Allah ya sanar da shi, cewa wani abu zai faru. Dama an ce labarinsa duka gaskiya ne, hukuncinsa kuma duka adalci ne, ma’ana wani abu zai faru nan gaba, amma bai faru ba lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana lokacin musulunci yana da izzarsa yana da sa kuma waɗanda suke yin musuluncin da gaske suke ba da wasa ba da haka musulunci ya samu daukaka wannan shine abin da ya faru lokacin da Abu Ubaida aka tura shi ya je karbo masallacin Qudus a lokacin khalifan khalifancin Sayyidina Umar bayan ya je ya shiga garin an yi yakukuwa daban-daban an yi gumurzu iri-iri ha Allah ya bashi nasara Ya je jikin masallacin ƙudus, sai suka ce ba za su ba da mukulli ba har sai Khalifa Amirul-Mumini na ya zo da kansa, sai ya aika ma Amirul-Mumini Wato Umar bin Hattab, radiyallahu anhu, sai yadda yayi ya shiri ya taho da ɗan rakiya mutum ɗaya kamar yadda wata ta nuna. Sun taho a ƙasa ne, a matsayinsa na shugaban Musulmin duniya, ya tafi wata ƙasa da labarinsa amma ba ba. ta kafin su zo garin sun yi butu-butu shi da wannan ɗan rakiyar nasa, sai abu Ubaidatu ya tare su a bayan gari, ya ga sai da Umar haka butu-butu ba tare da wata gayya ko an yi wata shiga da ke nuna ƙarfin mulki da isassa ba. Sai ce, “Ya Amir muminin mutanen wannan gari da duk mutanen duniya suna jin labarin ka, bai kamata mu bakka ka shiga gari a cikin wannan dauɗa da kai da datti ba, kamata ya kawo maka kaya na alfarma, ka sa don su ga irin da da muke da ita, da irin rigunan da muke sawa. Sai sai na umar ya kalli abu Ubaida ya murmushi, ya ce, Ya abu Ubaida, ina ma ba kai ka faɗi wannan maganar ba wani kabari ya faɗa. yace, Ka san da can kafin zuwa Musulunci, mu mutane ne marasa daraja, ƙaskantattu, sai Allah ya kawo Musulunci ya ɗaukaka mu da addinin Musulunci, to, muka wa igali. muna neman ɗaukaka. ba a cikin wannan musuluncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama da shi ba, to lalle za mu gamu da kaskanci. Ma'ana mu da mu da isanmu da fankamanmu, duk ya tabbata ne a cikin riko da wannan addinin namu na musulunci. Da mun riƙe shi sai darajar mu ta dawo, da mun sake shi sai darajar mu ta faɗi. Shi ne abin da Sayyidina Umar yake nufi ba da riga ko da kyau ake yi wato alfahari ba. Ana alfahari ne da addinin musulunci Wanda shi ne mafi ɗaukakan abin da yake hannunmu. To, sai annabi sallallahu Alaihi Wasallama ya ce, like To saura ƙiris kafiran duniya su yi ca a kanku, su yi dandazo a kanku, su yi bataliya su zo kanku, shi ya ce ta da’a, wato kamar ta fa’ala, ma’ana za su zo wannan ya kira wannan wannan kira wannan wannan gayyaci wannan. Za a zo a kewaye al’umman an annabi sallallahu wa sallam. To sai ya sa mana abin a cikin babu misali sai ce kama ta da’a al ala qasatiha kamar yadda maciya abinci suke gayyatan juna zuwa ga taruwa a wani tire ko faranti ko akushi wanda aka cika shi da abinci, yanzu ka ɗauki mutane su aiki suna aiki. sai ka kawo musu abinci kowa ya gaji ga yunwa ga gajiya su goma ne sai ka kawo musu abincin mutum biyar kace su taru dukan su su kewaye shi a matsayin na su goma amma abincin mutum biyar wannan an san yadda za a ci abincin nan ba za a yi masa ci na nutsuwa ba kuma za a yi face face da shi za a babbata abubuwan gaba daya to sai annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ce to kamar yadda waɗancan mutane za su taru Su si, si ci abincin can can, si ta taloma da shi, haka nan kafiran duniya za su yi su yi taron dangi su yi dandazo su yi bataliya bataliya, zo su kewaye al’umman annabi sallallahu aleyhi wasallama suna wato su suna cinye su, suna kashe su, suna tarwatsa su, suna wargazasu, suna wulaƙanta su, wanda shi ne abin da ke faruwa yanzu a duniya. To in ba ba tarihi muka asali ba, na ba, muka karanta na na asali musulunci fahimci yadda ya rayu. da yadda sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wa suka rayu da yadda asalin zaman dan adam ya fara a cikin wannan duniya ya fara har ya zuwa yau dinnan to ba za mu samu tushen abin da za gini ba agaba. Chewa, ga an ala wa wa a gaba Don haka ne wato malamai suke cewa wajibi ne ga al'umman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama mu fahimci rayuwar annab sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ko mu dinga karanta baya domin da sanin bayan ne za mu gini a gaba yanzu muka kalli ƙasashe inda aka fi ko ina yaƙi da zubar da jini a duniya ƙasashe biyar ne duk ƙasashen nan kuma biyar na musulmi ne kuma duk jinin da ake zubarwa kaso saba'in da biyar a cikin waɗannan ƙasashe guda biyar na musulmi ne ƙasa ta farko ne ceceniya ƙasan ceceniya mun san sojojin rasha suna nan a wannan ƙasa shekara da shekaru ko ba abin da ake yi daga fitowar rana zuwa faɗuwarta sai kashe al'umman annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ƙasa <skrisa> ta biyu shine ƙasar bangaladesh ko mu ce ƙasar kishmir jamo da kishmir kishmir jamo da kishmir wani yanki ne da ke tsakanin pakistan da India? mun san da pakistan da India da bangaladesh da wannan yanki duka ƙasa ɗaya ce to amma da aka yanke pakistan ita kuwa pakistan aka yanki bangaladesh daga jikinta sai ya zamo shi wannan yankin an wato saka shi a tsakanin wato cewa indiya ne ko kuwa pakistan ne wannan dama al'ada ce ta kasashen turai in suka yi mulkin mallaka a guri da wuya su tashi ba su haɗa rigima kan iyaka tsakanin ƙasa da ƙasa ba wanda za su ci gaba da cin moriyarta to ƙasa ta uku inda nan ma ake ta kashe musulmi shine wato ƙasar filistin wanda mun san bayan ƙara yakin duniya na farko 1946 1948 ingila da amurka suka ainihin wato zaunar da Yahudawa wanda ko a labarai ana cewa Yahudawa ’yan kama guri zauna, ma’ana gurin da ba naka ba, ka zo kawai gidan mutum kai sallama sai ya fito ka ce fito da kayanka in shiga ciki, to shine ne kuma yanzu za a yi muku sulhu cewa kai ka zauna a zaure shi ya zauna a cikin gida. Wannan shi ne abin da ake yau shekara arba'in hamsin kenan da tara, ana yaƙi a wannan guri ko ba abin ake sai zubar da jinin al’ummar musulmi. Guri na uku, na hudu shine wato Iraki, iraki nan mun zo tarihi a kan haƙiƙanin Iraki da gudunmawar da Iraki ta baya a tarihin duniya da adadin malaman da aka yi a Iraki manya ƙwararru waɗanda suka shahara a duniya da kuma mazauni ne na khalifanci shekara aru-aru na musulunci, da kuma irin irin su imamu ahmad bin Hanbal, da malaman, luga, da malaman, nahaw, da malaman tafsiri irin su da malaman ma hadisi irin su Imam Ahmad bin Hanbal irin su uh, Al-Khatib al-Baghdadi da sauran manyan malamai ma waɗanda suka rayu a wannan yanki ya nuna mana guri ne mai tarihin gaske wanda su kafare sun san wannan kuma shi yasa suka taron dangi suka gayya suka je suka faɗa wannan guri da yaki kuma har yanzu nan da muke magana ana nan ana zubar da jinin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan guri guri na biyar shine Afghanistan

Har yau nan da ake rigima ba abin da ake yi dare da rana sai zubar da jinin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam haka nan muka ga kasashen da ake hari yanzu kuma guda uku a duniya su ma musulmi ne na ɗaya ƙasar siriya in ka ɗauki waɗancan biyar dama ana nan ana ta yaki, to ga kuma uku an sa a gaba ga ƙasar siriya ga ƙasar sudan ga ƙasar iran ita kanta sudan akwai barazanar suna so su keta ta ko su yanka ta ko su tarwatsa ta zuwa gida uku bangaren dafor da bangaren Janub bangaren Kudu da kuma ita yankin Sudan din haka ake so a tarwatsa ta gida uku a hada yaki na cikin gida haka nan kuma Syria haka nan Iran to wannan duka zai ba mu darasi idan mun fahimci daga ina muke a ina muke ina za mu kuma yaya magabata mu suka rayu yaya suke rika wannan addini wace daraja da daukaka da matsayi da isa da kima suka samu lokacin da suka rike wannan addini da kuma abubuwa na alheri da rayuwar Adabaya, gachiwa, ta zamo darasi a gare mu don gane ga wannan. Sannan muka koma da baya, za mu ga cewa annabi sallallahu taala alaihi wasallama ya rayu a wani irin yanayi da wani irin guri wanda wato za mu iya fahimtar abubuwa guda uku game da wannan. Na farko kasancewarsa ya fito daga cikin yankin larabawa, wanda wannan yanki sahara ce da da kuma ruwa. Na na biyu, wannan yanki kusan yana ne duniya. ko ta ina ka fito yana kusan yanki tsakiya ne na duniya. Sannan abu na uku, karshensa ta gabas ruwa ne, ƙarshensa ta yamma ruwa ne, wato daga abin da suke kira minal Khalid ilal Muhit. Wannan yankuna, to akwai darsa idan muka zo game da zaman annabi sallallahu ta'ala alaihi wa da darasi da aka samu a wannan, to za mu sami wannan darasi. To mu koma wancan hadisi, annabi sallallahu alaihi wa salama ya ce, za su ci gaba da wato ainihin caccaka ku kamar yadda Wato, maciya abinci suke taruwa a kan akushi. sai wani sahabi ya ce, Ya Rasulallah, ba mu da yawa ne a lokacin, wato, yana ga kamar wannan zai samu a gare mu ne idan mun zamo ’yan kaɗan a cikin al’umma. Sai annabu, sallallahu alaihi wa ya ce, a'a, kuna nan da yawa, da yawa, da yawa, da yawa, da sauran abubuwa tarkace zaka ga ruwa ya kwaso waɗannan tarkacen yana tafiya da su saboda abin da yasa ruwa ya tafi da su ba su da tushe ba su da jijiya ba su da asali so da duk inda ruwa ya kada su tafiya suke yi duk yawan su na shirme ne ruwa zai iya kada su ya tafi da su ko ina to wannan tarkacen kan ruwan mara amfani dama shara ce bola ce ruwa ya zo ya share ta unguwa yace to yawan ku haka zai zama yawa ne kawai na tare tsintsiya kamar yadda bahaushe ke cewa babu shara To sai ya ce, sai faɗi wani abu kuma mai nauyi, ya ce, Allah ta'ala zai cire kwarjininku daga cikin zukatan waɗannan kafirai, kuma Allah ta'ala zai jefa rauni a cikin zuciyarku. An san damu ne masu, kwarijin, masu rauni. Achanza, su ne masu raunin, to sai kuma aka ce za a canza su mu da girmanmu da suke gani zai ragu, sannan su kuma za Sai Sahabbai suka ce, Ya Rasulallah, menene ne wannan raunin dan mu san shi Ko mu ɗau matakin da za mu kiyaye kanmu da gare shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Hubbud duniya wa ya tilmauti, ba komai bane wannan san duniya ne da ƙin mutuwa. Kuna san duniya, kuma rayuwa ku gaba ɗaya don duniya ku yi shi ba saboda kuna tsoro. هكذا نيفر وأنا هديس يتي إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ظلا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم وأنا هديس النبي صلى الله عليه وسلم واتكونا ما نيتين عينة على لم يسمع تفسير انتي نيتي suka ba da misalin guda ɗaya dan dirragowar ragowar cininnuka da ciniki da ake yi wanda ba haka shari'a ta ce a yi ba shi ma misali ne na cewa zai shiga cikin wannan bai'ul-ina. suka ce asalin bai'ul-ina yadda ake yin sa mutum ne zai zo yana neman bashi to amma ba za a ɗauki bashin a bashi ba sai a ce babu bashi amma za a baka kaya ya zo yana neman dubu ɗaya a ce babu dubu ɗayan amma za a baka kaya na dubu ɗaya sai a bashi wannan kayan ng... tunda shi ba kayan yake so ba dole ya je ya siyar sai an bashi kayan na dubu ɗaya zai tafi sai kuma a ce masa to ai yanzu kai ya za da wannan kayan siyan mana ɗari takwas bayan an siyan masa yanzu dubu ɗaya kuma a ce ya siya ɗari takwas ko ɗari bakwai tunda dama shi ba kayan yake so ba kuɗin yake so to sai ya bayar shi wanda ya bashin zai kawo masa kaza a ƙarshen wata kuma ya karɓa a hannunsa yanzu ya siya ƙasa da yadda ya siyan masa sai a bashi kuɗin ya saka a jihu Kunga an siya masa dubu ɗaya, an siya a hannunsa ɗari bakwai, sannan kuma ya karɓi ɗari bakwai ɗin ya sa a jihu, yanzu ana jira kuma ƙarshen wata ya kawo dubu ɗaya. To wannan shine misalin da malamai suka bayar wajen tafsirin bai ul'ina. Suka ce amma wannan misali ne na cinikin da ya fi shahara na cuta a lokacin. da aka duk wani ciniki da aka gina shi akan cuta, Annabi sallallahu alaihi wa ya ce an kuka shagala da kasuwancin da ba a yin sa da gaskiya. wanda kusan yanzu shine kaso mafi yawa na abin da muke yi. Ya ce kuma kuka shagala wa a bi Beazinabal ba, me ma’anan kuka riƙe like jelar shanu, ba ana nufin ka je bayan saniya ka kama ta ka riƙe kankan a, ba haka ake nufi ba, ma’ana kuka su a baya kuka tafi kiwo, mutane suka tafi kiwo suka watsar da addini. Haka raditun bizar, kun yarda ko kun aminta ko kun gamsu da da tsiro ko shuka. shi ba ba. yana nufin in ji cewa na misali ne. cewa kuka shagala da harkan noma da kiwo, wanda dole waɗannan abubuwa guda biyu su ne manyan harkokin chin ciniki a wannan lokaci, ciniki da noma da kiwo waɗannan abuwan guda uku har yanzu nan duniya da su take takama, ciniki noma kiwo, to sai annabu sallallahu Alaihi wasallama ya ce in kuka shagala da abuwan nan guda uku, ciniki, cinikin kuma ba na gaskiya ba, sannan kuka dene wa adini. Kocha Sana shagala da kiwo, kiwon da ya ɗauke hankalinku kuka wa addini kowace irin hidima. Sannan kuka shagala Da neman abinci, ina ka fito neman abinci, ina za ka neman abinci, daga ina kake ke neman abinci, wato ya zama addini ba a bashi kulawa yadda ya kamata ba an masa masarukonsa kainar kashi, ya ce wa taraktumul jihada fi sabi kuma kuka watsar da ƙoƙarin jihadi a hanyar addinin Allah. Malamai suka ce, Jihadi ya kasu Akwai jihadin karantarwa da da gina gina masallatai makarantu. Da kuma ƙarfafa malaman, da ba su goyon baya, da taimakawa malaman addini su ci gaba da tsayawa da kansu don su ci gaba da karantar da mutane gaskiya, da kuma nauyin da Allah ya ɗora musu cewa su ne magada annabawa, wannan shi ne aljihadu ta’alimi bugal ta tafai na musulunci. Bude gidajen ja rediyo na musulunci, Buɗe jaridu na musulunci, Buɗe gidajen ja talabijin na musulunci, Buɗe hanyoyin kafafen watsa labarai wanda za a jin sautin musulunci, ana yada musulunci, ana wayar da kan musulmi, ana karantar da su addini, ana karantar da su rayuwa ta yau da kullum. Wannan duka yana cikin kaso ɗaya daga cikin kaso biyar na aljihad, sai Aljihadul-mali. Aljihadul-mali fito da kuɗi domin yin da'awa. Ya kamata a ce nan da wani lokaci a ce a Kano gaba ɗaya ba ma ba guji, don masu kuɗinmu za su iya wannan, kowa ya ɗauki wani gari ya je amfani da dukiyarsa, mutane suna nan suna jira mu a ƙauyuka mu zo mu ba su addinin musulunci ba kuma kawai mu ba su kalmar shahada mu tafi ba, A'a, abubuwa uku ake bukata, ba? Sannan gina masa makaranta da masallaci, sannan ajiye malami a inda suke da a na na ya karantar da su; sannan abu na hudu, ɗauko ɗaya ko biyu ko uku daga cikin ’ya’yansu a kawo su birni a saka su a makaranta su yi karatu, domin su koma cikin al’ummarsu su zauna su ci gaba da karantar da su. Wannan ya ya kamata a ce, kowa da da jihar Kano, Allah tafi aiki, inda iya. a ce ka yi ƙoƙari kafin ka bar duniya Allah ya shirye mutum ɗaya tak a hannunka ya shiga musulunci. Domin no, sai Ali yana cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul lakamin min humrin na'am Allah ya shirye da mutum ɗaya kullun kull qual, ta hanyarka ka ya fi a cika maka duniyan nan jaja da jajayen rakuma wato rakumi a lokacin shine kamar daf-daf da ake da su na daukan kaya Tirela, tirela ta ɗaukan kaya, ko kuma irin manyan jiraguna ko manya manyan motoci na alfarma. to sai annabi sallallahu Alaihi Wasallama ya ce, In riba kake so a rayuwarka, da a ce Allah ya cika maka duniyan nan gaba ɗaya da dukiya, ƙara a ce mutum ɗaya tak ya karɓa addinin musulunci ta hanyar ka kuma kai masa gata ya addinin musulunci. To wannan wato daga cikin abubuwa al Mali fito da kuɗi. Domin bubbuɗe, kafafe da, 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 da ofisoshi na karantar da mutane addinin musulunci, da ilmantar da su, da gina makarantu inda babu, da gina masallatai inda babu, da kuma ɗakko mutane da suke wasu gurare a kawo su a ɗauki nauyin iliminsu domin su yi ilimi su koma su je su ci gaba da karantar da al’ummansu. To, wannan yana cikin nau'i na aljihadu uku da da karantarwa. Wannan yin Da malamanmu da suke karantar da al’umma a zaure. da kuma al’aramomi da suke karantar da mutane a tsangaya, da kuma ya sayyadi, ya sayyadi da suke karantar da yara a Islamiyya, da kuma sauran gurare da ake hudubobi na juma’a, da kuma ’yan littattafai da ake bugawa, da ’yan faɗakarwa da ake liƙewa ko a sanar a gidan rediyo, wannan yana cikin aljihadu Wanda wanda ne na jihadi idan musulmi to ainihin. Wato, za su samu tasgaro a cikin rayuwarsu, sannan ɓangare na huɗu shi ne wato jihadin wato ainihin amfani da hannu, wajen kawar da munkari da kuma kawar da shi, to wannan nan za mu tsaya a cikin wannan namu na kundin tarihi, in Allah kuma za mu ɗora a karo na gaba a madadin shi umar Sa'idu Tudun wada. وانا شيري جاغورا وانا شيري منافعة والله يحلم عكره نقبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا أخي يا مسلم أهو